danna subscribe, sannan sai ku danna alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryen Hikima TV da zarar mun ɗora. Akwai wata matsala da take faruwa a wayoyin Android. Yawanci za ka samu wasu wayoyin suna fuskantar wannan matsala. Idan an kira ka a waya ta Android sai ka ga za ka ji ringin nan yana yi, amma kuma ba za ka ga sunan ko kuma nambar wanda ya kira ka ba. Wato ba za ka ga notification na kiran da ya shigo ba. Misali akan wayarka, musamman wayar taka aka ce har rufe hasken nata ko ta linshe, to sai ka samu ga kiran nan dai kana jin sa, amma kuma ba za ka ga sunan wanda ya fito ba. Wani lokacin sai ma ta gama kai ba tare da ka san an yi wannan kiran ba. Wannan matsalolin tana ce mutane tuwo a ƙwarya. To cikin ikon Allah wannan bidiyo insha Allah za mu nuna muku yadda za ku magance wannan matsalolin a irin wayoyin da suka nuna wannan matsala. Kafin nan muna roƙon ku shiga YouTube ku yi sacin na channel mai suna Mustapha Tech. Da kun shiga YouTube kun yi sacin na Mustapha Tech za ta fito kamar haka kenan. Bari ta bude. Bayan wannan channel din ta fito ta Mustapha Tech, sai ku danna subscribe. Bayan ku danna subscribe sai ku danna ƙararrawar sanarwa. Da kun yi haka duk lokacin da suka dora sabon bidiyo za a sanar da ku. Yanzu bari mu je mu yi maganin wannan matsala. Idan irin wannan matsala ta fara a wayarka, to ga yanda za ka yi. Yawanci ana fuskantar wannan matsalar, dan na sha gyara irin waɗannan matsalolin, kuma sai na ga kamata a ce na yi bidiyo akai saboda wasu da sauran mutane su amfana. Da farko za ka shiga setting ne na kan wayarka kamar nan kenan. Bayan ka shiga setting sai ka rubuta inda aka rubuta notification. To ni nan apps and notification aka rubuta, amma wasu wayoyin notification za ku gani daban, apps ma daban. In ma haɗa ka rubuta da inda da ake so ka shiga notifications, to sai ka danna shi kamar haka. Bayan ka shiga notification ka danna kamar haka, sai ka duba nan da aka rubuta see all. So wasu wayoyin ba su ma hakan ba, kawai da za ta nuna wa dukkan application din naka. To sai ka danna za ka buɗe dukkanin apps din naka idan ta nuna masu. Idan ko ba ta nuna sai ka shiga see all apps din naka, sai ka yi can ƙasa ka dubo inda aka rubuta phone, application mai suna phone. Za ka yi ƙasa ne kamar haka, ka yi ƙasa sai ka zo application da aka rubuta phone, wannan kenan. To sai ka danna shi kamar haka. Ai ne, bari mu sake nemo shi a hankali. Yawwa, wannan application gashi nan phone, sai ka danna shi kamar haka. Bayan ka danna application mai suna phone kamar haka, to sai ka nan inda aka rubuta app notification sai ka danna kansa. Da zarar ka danna, to duk wayar da aka ce ta samu irin wannan matsala, idan an kira ka ba ta shigowa, to za ka samu nan ne a kashe, nan wurin a kashe haka za ka gan shi an kashe shi, ba a kunna ba, haka za ka gan shi. To idan ka ga haka, to sai ka buɗe shi. Da zarar ka buɗe za ka ga kira. Idan aka yi kira, to za ka ga kira ya shigo, ka gyara wannan matsalar. Amma idan aka bar shi a kashen, to duk kiran da za a yi ba zai shigo ba, sai dai kawai a ji ringin, amma ba za ka kira ya faɗo daga sama ko a ga sunan mutum da sauransu, sai dai kawai a ji kira ba tare da an gani ba. Saboda haka wannan hanyar ita ce hanyar da za ka gyara wannan matsala idan har an samu wannan matsala. Bari in buɗe na haka da na hannu. Yawwa, to da kai haka shikenan kai maganin wannan matsala. Wannan bidiyo kenan, da fatan kun ji daɗin sa.